Sira Entertainment Network. In kin amince da ni za mu aure, na yi miki alkawarin za mu aure. Sai zuciyata take so ba wata ba, na yi miki alkawarin nan yan mata. Assalamu alaikum, na zo a gare ki kwatsam, ki amsa min da na'am, in kin ji ki ce amin. Zuciya ta san ki take, tun a baya can ta rike, karki bar ta na rike, ta so ke ma ki rike. Burin zuciya ki cike, ta yi dan shaidu ta jike. Farko nazarin da take, ta yi sa'a da santa ake. Duya kuma karki sake, in kin mata ta tsallake. Kin ga dai juna mulke, ki bani hannun ki dan in rike. Na sani so cuta ne, idan da sa'a nishaɗi ne. Kin ga ki bauta wa Allah tilas ne, to kin ga sallah wata zan farilla ne. Zama da ke kin ga ya zama haƙƙun ne, kula da ke kuwa ya zama wajib ne. Na so ki cikin zuciyatawa, ƙarƙashin ta ne kika kwantawa. Dukkan nishaɗi na ke na yi dankawa, nisan da cewa kawai ke cetawa. Na baki amana ne, ki rike ni ba wasa. Kin ga in za a sa gasa, a san ki ne zan lasa. Kin ga kamar ki idan na rasa, ko na rashin mai mun tausa. Ke ce gagara gasa, ko da kuɗi ne zan fansa. Kowa ya kalle ki zai kyasa, ni dai a kallon ki ban kosa. Kin zan fullo kai zan tasa, yarda da ni kan san ki ba wasa. Zan baki dukkan kula har gun wasa, ki bar batun wancan dan ya kasa. Kin ga akan san ki an ce min cansa, godiya zan yi ga mai ƙaunata. Daidai da rana tana soyayya ta, domin ke ce na ba soyayya ta. Kin ga da ke kuwa ba zan manta ba, ko da azaba da ke ban canza ba. In muka haifi ɗa yaran baba, idan kin tsufa sai su ce miki mama, ne kwa su ce da ni baba. Daga Sira Entertainment Network. Entertainment Network. Daga Sira Entertainment Network. In kin amince da ni za mu aure, na yi miki alkawarin za mu aure. Sai zuciyata take so ba wata ba, na yi miki alkawarin nan yan mata. Assalamu alaikum, na zo a gare